ce sarkin aiki ina ka fito aiki ina za ka aiki, wato Honorable Kabiru Ibrahim Tukura da rumbun dabai zannan rafin zuru Shattiman Bena maji daɗin wasago wamban manga sarkin yakin yar ali gashi kuma sarkin aikin zuru shugaban makarantar Kit Academy chairman din matasan majalisa sannan kuma mataimakin kwamitin majalisa akan shari'a da majalisa mai wakiltar zuru fakai dan ko wasago da sakaba wakilinmu shugabanmu zaɓinmu nagartacce ingantacce jajirtacce adali mai kishi da son ci gaba al'ummarsa mai makogoron zinari adali mai tausayi ya sake da gargaje garin zuru da hasken sola masu iya magana sun ce haske maganin duhu a duk lokacin da haske ya haska duhu yana yayewa tabbas Honorable Kabiru Ibrahim Tukura mai son ci gabanmu ne na al'ummar zuru fakai dan kowa sago da sakaba dattijai matasa maza da mata da sauran jama'a mu kara jajircewa mu tsaya tsayin daka wajen kara baiwa Honorable Kabiru Ibrahim Tukura wakilcin masarautar zuru a majalisar tarayya domin ci gaba da kara kawo ayyukan da za su bunkasa kasar zuru tukura kawai tukura kurum tukura dai tukuran al'umma.